nufi na Allah ne, ziyara arziki nufi na Allah ne, samu da rashi yana ga Allah ne, samu da rashi yana ga Allah ne. Ziyara arziki, ziyara arziki, ziyara arziki, ziyara arziki, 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 ziyara arziki, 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 ziyara arziki, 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 ziyara arziki, dukkan Allah ne. Ziyara arziki duk daga Allah ne. Arziki, arziki, ziyada arziki, ziyada arziki. Ziyada arziki, ziyada arziki, ziyada arziki. Wow, kai gareji ta hada wuta ba aiki gaba daya. Wannan alaji ne kuma gaba daya yake kawo muku da aiki na. Wow. Yaya zan fi ka 'ya'yan banki, ba za a fi mu abinci ba kuma a fi mu loma ba, ba za ka fi na insta. Hello? Morning baby. Normal baby, what's up? How are you? Okay, you're fine. Wow baby. 2 days. Ya, ki bari kawai baby. Gaba ɗaya aiki ne ya ci wuta na gaya miki. Gareji gaba ɗaya shiru baby. So yanzu haka ana ruwa ne still wallahi baby. Ina cikin mota a zanne ana ruwa. Ina aikin ma na bar aiki na zo na shiga mota baby. Wallahi kuma ruwa ke ta yi ko? Kai gaskiya ne. Normal ne baby. Ki san Kano sai a hankali. To ya da ne baby. Yes baby. So ya Jigawan dai. Na Kano ina gareji. Ya. So ya su mumsi. Me yake faruwa baby? Okay, promise. Yes. 30,000. Okay. No problem baby. So akwai wani allergy da na yi wa aiki ne, ina jiran shi yanzu haka. So ruwan nan ne hana shi zuwa. Akwai kuɗi da zai bani, so na gama ina jira zai zo ya ɗauki mota ne. So jiya mun yi magana da manajan shi, amma ya ce mun ya dawo daga kasar waje. So in ya sallame ni zan baki baby, ba wani abu karki damu baby. Sai da kiyaye, ke kin sani. Say you love me baby. I love you too. Say you love me. Wow. I love you so much my lovely baby. Take care of yourself for me baby. I care about you. Wow baby. I tell your mama I greet her. No problem baby. Thank you. Bye. Miss you. Mwah. Thank you. Baby. Yeah, baby. Wow. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Manaja. Manaja samu kuka zauna mana. Kai ne a daba kenan. Wallahi ne Alhaji. Ta ya gari ya aiki. Ya kuci ba kuma. Ya harkokin ne. Ai da duk lokacin da daga ke kaga ina wanda yan dariya wallahi manaja. Ina jin daɗin tarayya da kai. Ina jin daɗin ka. Haka ne Alhaji. To yanzu ya bayani ya ake ciki ne. To gashi dai an kawo wannan filan da sauran takardun nan da kace a kawo su. Ai tun da in dawo yasa ka ga na tura dan aiki ya same ka ya faɗa ma ina so mu haɗu da kai. Wallahi da yake mata ne ba lafiya gaba ɗaya shi sa na shi. Allahu akbar. Mai shi sa ba so. Ina dai ta samu lafiya. Da lafiya kalau alhamdulillah. Haka ake so ai. Ka zan ita lafiya dai haka ake so. Haka ne.
to yanzu mu gani ya ake ciki. wannan na muri ne da sauran kuma To ya batun wannan wanda ya asdam din kuma fa. ta ai wallahi wannan ya gudu Ya gudu. wallahi ya gudu To Manaja ka san abin da yasa nake dariya kuwa? a wallahi ai ni ma abin ya ban mamaki. Ka tuna mun da wani mutumi. Bari nuna ma hotonsa. Kaga wannan? wannan ai tukuri haya ne. To wannan kafin ɗora ka a manaja. Yayi mun manaja. To amma kuma shi ma irin haka ta faru wai akan an yi menene yan fahi sun tare shi. To ya zo mun da wannan zancen nace sai an biya. To kuma wai da ya je shi ya bi yake mun zancen ya gudu. To ka kai ma irin ta kenan kake so ka kawo yasa haga ina dariya ba kore ba. to ai ni Alhaji wannan ba matsala ba ce mutum da mun san iyayensa mun san wani wannan ɗinsa da kadarorinsa a cikin gari ai da mu iya zuwa mu kama mu karya mu saya. To haka ne dai amma ni kuma gaskiya ka san nufa ba a ci mun amana a kwana lafiya. Dan shi ma na baka labarin yadda muka kaya da shi. Dole ma koya a ina kuɗi yake sai ka je ka nemo ka biya ni manaja. To amma kai din ne ina sauƙaƙa ma ne sabila da ina jin daɗin zama da kai. Yasa ban biyo maka hukunci ta tsauri ba. Gaskiya ne manaja. aiki yana kyau ko? Kai, alhamdulillah manaja gaskiya ne. Aiki yana kyau wallahi. Siyada arziki, siyada arziki, talauci nufi na Allah ne, arziki. Assalamu alaikum, hai Amir. Abu lafiya? Kage ciki ne. Abokina Lakshmi ta bani wani shawari. Amma na je mun zauna na yi tunani ko dai su amma bai ta tsara ne a tunanin ka. ai da mun na faɗa ma ka san ita magana gaskiya ka faɗa ma a lokacin da nake kamfa wannan da biyu ne na ba ka shawara a game da na ce ma abin da iyayen ka suka ce ma ka bi shi duk wata zance za ka musu kawo musu daga baya in dai ba da iyayen ka ne iska ne yanzu kamata a ce abokin iyayen ka suka zaba ma ce kamata a ce ka rike ka yi hakuri kuma har Allah ya kai ka auren ayu amma in ka ce za ka zo kai jayayya da su ba su suka ce ga wacce kake so ka kana jayayya da su kamar ka yabo kayan yaki da za ka faɗa da iyayenka kaga abu ne mara Ko kyau ka ga yadda iyaye ba da ba abokina. Allah ya zai ba zai ba yake iyaye. to yanzu abin da ya kamata a ce abin da suka ce maka har Allah iya shawarar da zan baka wannan na abu ne ko ko fada ma gaskiya ya kamata ka ba abin da iyayen suka ce don yin aka sun haka matsala ne ga rayuwa kun fada sana ne ga rayuwa dan suka buku baki suka ce ma wani Allah ya tsine ma kaga abu ne mara kyau kuma za ka yi shegararin rayuwa a shawara ta da ya kamata a ce abin da suka ce ma Kaga daɗin zama da aboki na gari kenan abokina. Yanzu da wani ne zai ɗora na a hanyar da na biyo shi ne kuma ya bani abin da nake so zai bi bayana domin ya ga ya cikin buri na. Amma yanzu kaga da na kawo ma shawari ka kawo min naka. Amma ni na ji daɗin wannan shawarar da kawo abokina. ya ka san akwai amana da mu akwai magana da zan faɗa mu Ina jira shi abokina. wallahi ka so kwanakin baya da ba ka gani na wallahi tallahi na ya je wani tafiya ne sakamakon na samu wani aiki to shine har mun tafi ma har na je ma an gama komai da yanzu aikin ma har ya zo dan kwana kaɗan zan yi na fara aiki Abokina na ma munna wallahi. Dama zaman banza ba shi da amfani. wallahi abun ne ba da yadi a zauna an ba aikin ba da yadi kwanakin baya muka je mu har da kamar ne a hankali A sai a hankali wallahi. wallahi tallahi mun je training ma har mun dawo yanzu aiki kawai ma ya rage Allah zai tabbatar da abokina. Amma bari kan je na hajja tana jira ni na amma ka je ka samu babanka ka masa magana a kan kakan ka ma ka je ka same ka sai ka amince
dan su ji daɗi dan ba na so a ce iyayen ka sun kamace ka da wani abu aboki na ji daɗin wannan shawari da ka bani dole zan je ka kai daɗi na da kai ba matsala aboki in na dai ka dautan ba akwai sakowa da zamu yi normal ne yawa normal ziyada arziki ziyada arziki ziyada arziki ziyada arziki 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 ziyada arziki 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 ziyada arziki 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 manaja an lafiya lafiya kalau ya gari a jin daɗi alhamdulillah kai Allah ya turo ni gurin ka ya ce akwai wanda zai zo gurina ya bani wasu takardu na shi ne manaja kai ne kake neman aikin dan sanda ko ni ne manaja okay to shikenan gaskiya yanzu aiki ka san yadda kuma aiki wahala yake gaskiya ne to duba da yadda yanayin ya canza da cira ka samu aiki da takardar digiri dan naga kwalin naka digiri ne kuma sakan class ne ma da gaskiya ne gaskiya zai kawo takardunka na secondary duk abin da zamu sama masu sama mana manaja a taimaka manaja a taimaka manaja a taimaka manaja ai ba wai zancen ki a taimaka manaja bayan da zani ko kuma ka ga kan bima ba akwai aikin karfi a kan ya san zaka ke da kana da karfi kuma zaka yi ayyuka da manaja a taimaka manaja gaskiya ba zai yi a taimaka manaja kamar da Allah ya taimake ka kamar da Allah ya taimake ka manaja taimaka manaja abin da kake faɗa zaka ga laifina ne amma kuma ni ma bayan kai na bane da kasar samu su tuni a taimaka manaja a taimaka mu dai manaja tafiya ma ko ne ba dai tsani ba tsani su zamu magana da wannan jin ka manaja tun da ka daga ka dage kuma kana son aiki ne akwai wani insani da zaka iya yi in Allah zai iya yi zaka iya yi insha Allah yanzu za mu iya samun 500 abunka saboda mu ma da mu ciku da sauransu manaja a taimaka mun dai ba da 500 a sayin da ai dai manaja a to gaskiya ba san aikin nan kake ba wallahi na so manaja a taimaka mun manaja wallahi ina so manaja to ka ce ka kai ka ce ka 700 ba farashi na tashi a manaja a taimaka mun a taimaka mun manaja wannan mashin din 100 ba haka nan sai shi ni ma abun ban aka yi kana da gonar gado kana da gida da kake sai da ka samu aiki ai hakuri a taimaka mun manaja a taimaka mun da manaja gaskiya iya kokarin da zan baki na ka 700 manaja a taimaka mun karka biyo a taimaka mun manaja ya gari wani bi ba ka ganuwa wallahi ka kuma manya da mu kai saba tare asibiti ko ka ce mana wani ba wani gaskiya da yanzu a harkar da yanzu ta zai wani dandare wallahi harkar ta zai wani dandare wai yanzu da zo sai ka ce zai sha ba matsala ina dandan samu da ka san duk wani fis ina ne ma zai sha ko da ke zuwa yake ziyara arziki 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 ziyara akwai kyawawan zannuwan gado dubi sun takafet wanda ake mafado ado irin wannan yadin ke kada hantar yan sa ido ga turarika na fesawa bayan kashi ado baba da bambanci zuma da madi kuma ko in yamuri ya san kan wata na haɗi sayan nagari ne da kuɗi waka sunanta a kafela in dai babu kiɗi ga bangaren kayan yara kuma kai da kagan su kaga garanti babu tantama irin wannan anan baba me zai kai ni Dubai ba dai sayan kaya ba sai dai yawon ganin gari waye zai dora maka wannan malafar banza da wofi malafar iska kuma ka kare min irin wannan kana daga murya salon oga iji ai ka iya magana tunda da aka haife ka ba ai ma gashin baki ba kalla gabara ta kai da aka yi ma gashin bakin ya bakin ka ya koma baki ka ce wanda yake shan tsamiya sai na gode wa Allah baban mu bata taba zuwa nan gurin ba na ce mata a ce ba na nan na gaya ma uwa ta ce ko na taba zuwa gidanmu da kai banza baki kirin banja a banja jaman shukula a jama'ar musulmi na ba cuta ramadan Allahu akbar yan kasuwa a sassauta ramadan Allahu akbar masu kudi ai zakka Allahu akbar mata samari a ji tsoron Allah Allahu akbar ba ci gaba Mm-hmm.
kyau ko? Kai, alhamdulillah manaja gaskiya ne. Aiki yana kyau wallahi. To manaja, nan ya ake na ga babu 300. Wannan na ɗan yi uzuri da shi ne kafin albashi na biyu. Uzuri. Har ka san ranar da za a biya ka albashin ma kenan. Ai da mun nema maganar iyali na ba lafiya to shi ne ɗan ɗauka aka je aka yi amfani da To ka san an ce magana ta jinya. Ita magana ta jinya ba wasa ba tana kan kowane ɗan adam. Jinya za ta iya kama shi. Ko da ni ne ko da kai ne to amma kuma ni gaskiya a harka ta ba ban san wannan ba manaja. To yanzu ta yara aika biya ni kuɗi na domin ina so zan sai wani feji ne. aka yi albashi ba wani wannan za a iya cirewa ba a ciki masu yawon shi kenan Allah zai kai mu lokacin ka san mutane suna wai tsubi din wai Alhaji Bala wai mutumin arziki ne ba wani so suke ganin mutumin arziki ne tare muka tashi da shi na gan shi a hotel ko a yana ne bara gan shi ta fuska iya nuna shi mutumin arziki ne amma idan kai ga zuciyarsa mutumin banza ne Allah ya balan nan su suke ganin wai shi mai arziki ne mai taimako ranar nan fa a gidan karuwai na gaishe kaga me ya kai wannan ha ba da Allah a gan shi me aikata yanzu ko dana ne na gaishe a hanyar irin wannan guri ai za mu raba hanya da ni gaskiya ne manaja aiki yana kyau wallahi a ci gaba da kokari gaskiya ke ta buɗe ya bi lokaci ga wannan yanzu amma akwai wani bawan Allah da ya zo shi guri na ni kuma he na ga mutumin ya higa zuciyata ina so zan sama masa aiki domin takaddunsa sun yi kyau wallahi na karbi takaddun ma na ce je shi ya dawo zan ba shi aiki in Allah ya da amma zan na ce ya neme ka ma zai neme ka a wai da mai yanzu Allah ya so mutumin zai neme ka ne mutum zai same a ai ka san haka na lalace a kai hakuri manaja kai hakuri manaja ba wai lalacewar ka ce kai haka ba saboda shi mutumin ne ya kwanta mun a raina shi yasa har naji ina so in bashi aiki ai ka san ni ba na shiga harkokin mutane ba ruwana da mutane matakin karatun nasu ne high level kaga irin karatun da muke bukata kenan amma kuma fa karka manta da wannan yaron da ka samu aikin gaskon shi ya fara kama ma kwanke kuma shi ma na ji kana ci a ɗan sanda yi wallahi to yanzu kai ya kake ganin za a yi manaja kawai ya kawo kwanin sakandaren sa a nema mar kursiya a je a sama mutane aiki su suna samun kuɗi suna walakanta mutane a cikin gari Allah ne ya shi a talaka ko so kake gaga da wani umarnin Allah ka gare dinin Allah wala manaja ya zana ke jin daɗin zama da kai ku wasu shawarwari ka iya ba da su to in dai aiki da sakandare kuma wata kaddun nasa fa sun yi kyau sosai yanda ake bukata kuma kana ganin za mu sa shi ne a kamfani ziyada arziki ziyada arziki ziyada arziki ziyada arziki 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 kai yaro zo abokina zo mana ka je gidan nan ka ce ana sallama da Balkisu to yaro ya kai wai tana zuwa to na gode barka dai kai ne mai neman Balkisu to bismillah ka ga so bismillah to ga wuce nan zauna ina wuni? Lafiya kalau ya gari? lafiya kalau Ya hanya ya suna mu da su umma? lafiya kalau wallahi Suna da lafiya lau? ziyada arziki ziyada arziki ziyada arziki Ko na samu sako a wajen mahaifina ya faɗa min labarinka kuma na ji daɗi sosai na yi farin ciki da haka to amma kai mera
kin samu sako a wajen mahaifinki kamar yadda ni ma na samu sako a wajen mahaifina. To mahaifinki ya kira ki ya miki magana a kaina kamar yadda mahaifinki miki ni ma na waya. To amma ni ma na yi farin ciki abinda duk mahaifanmu suka haɗu suka tattauna a kanmu, kuma Allah sa hakan shi ya fi alkhairi. Saboda na zo na zauna da abokina da na nuna ni ma wannan maganar ban ji daɗi ba na santa. Mun zauna mun yi magana da shi sai nuna min ai duk abin da za mu yi da mahaifana ba za su yi abin da za su cutar da ni ba. Ni kuma sai na ce masa to gaskiya ne. Ya ce amma na je na yi tunani kamar maganganun da ya faɗa min. To na je na yi shawari, Allah sa hakan shafi alkhairi, na yi babban farin ciki, na gode da haka. Muna ta zance ni da kai ban kawo maka ruwa ba, ba ka in ce ni kawo maka ruwa. A bashi kawai, na gode ni ban tashi in tafi gida sai an jima. Da na rasa ki, da na yi kyakkyawar asara. To amma zaɓin iyaye shine zaɓi na gari. Na gode.